Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa tasharmu ta Hasumiya TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Mutane 10 cikin 'yan siyasar Najeriya da suka fi kowanne 'yan siyasa arziki a faɗin ƙasar. Ku biyo mu domin sanin su. Rotimi Amaechi shi ne na 10 a jerin 'yan siyasa masu ƙarfin arziki a Najeriya. Yana da zunzurutun kuɗi da suka kai dala miliyan 780. Rotimi Amaechi ɗan jihar Rivers ne da ke kudu maso kudancin Najeriya, kuma tsohon shugaban majalisar dattawa ne na jihar daga shekarar 1999 zuwa 2007. Ya kuma yi gwamnan jihar ta Rivers daga shekarar 2007 zuwa 2015. A yanzu haka shi ne babban ministan sufuri na Najeriya, wanda ya fara tun farkon gwamnatin shugaba Buhari kawo yanzu. Sanata Dino Melaye shi ne na 9 a jerin 'yan siyasa masu ƙarfin arziki a Najeriya. Yana da zunzurutun kuɗi na dalar Amurka miliyan 800. Melaye ɗan jihar Kogi ne da ke a arewa ta tsakiyar Najeriya, kuma tsohon sanata ne na yammacin Kogi. Dino Melaye ya yi suna wurin mallakar manya-manyan motoci masu tsada irin su Bugatti Veyron, wanda kuɗinta ta kai darajar dala miliyan 616. Bentley Continental, wadda kuɗinta sun kai dala miliyan 71, da kuma motoci masu kiran Rolls Royce guda 3 da kuɗinsu ya kai darajar dala miliyan 18, da sauran motoci da alfarma masu tsada. Dr. Ahmad Adamu Ma'azu shi ne na 8 a jerin 'yan siyasa da suka fi kuɗi a Najeriya. An zayyada kuɗinsa dala miliyan 895. Dr. Adamu Ma'azu ɗan jihar Bauchi ne kuma tsohon gwamnan jihar ne. Ya taɓa riƙe shugaban jam'iyyar PDP. Kafin shigarsa siyasa kuma, Ahmad Adamu ya riƙe manajan ƙaddarori a hukumar kula da hannun jari da kuma haɓaka ƙaddarori ta jihar ta Bauchi. Orji Uzor Kalu shi ne na 7 a jerin 'yan siyasa da suka fi kuɗi a Najeriya. Orji Uzor Kalu ɗan jihar Abia ne kuma cikakken ɗan kasuwa ne baya ga siyasa da yake. An bayyana dukiyarsa ta kai dalar Amurka biliyan 1.1. Kalu ya yi gwamnan jihar ta Abia daga shekarar 1999 zuwa 2007. A yanzu haka shi ne sanata mai wakiltar Abia ta Arewa. An ce an kora Uzor Kalu daga jami'a tun yana shekara 19. Daga nan ne ya fara harkokin saye da sayarwa na manja, shinkafa da sukari. Bai daɗe kuma yana yi ba ya ƙara shiga harkokin sufuri da kuma ƙere-ƙere, kuma ya zama miloniya tun yana shekara 20. Atiku Abubakar ne na 6 a jerin 'yan siyasa masu kuɗi a Najeriya. Yana da zunzurutun kuɗi dalar Amurka biliyan 1.4. Atiku ɗan jihar Adamawa ne. Baya ga siyasa da yake yi, rikakken ɗan kasuwa ne kuma gogaggen ma'aikacin gwamnati.
Atiku ya yi aiki da hukumar kwastam ta Najeriya na tsawon shekaru 20, inda har ya kai matakin babban mataimakin shugaban hukumar. Atiku ya yi takarar gwamna tun a tsohon jihar Gongola a shekarar 1991. Ya kuma yi takarar shugaban ƙasa a 1993. Atiku ya yi mataimakin shugaban ƙasar Najeriya zamanin shugaba Obasanjo a shekarun 1999 zuwa 2007. Kuma ya yi takarar zama shugaban ƙasa sau 5 a baya, amma bai samu nasara ba. A yanzu haka shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa wato PDP. Rochas Okorocha shi ne na 5 a jerin 'yan siyasa masu kuɗi a Najeriya. Rochas yana da dalar Amurka biliyan 1.5. Rochas ɗan jihar Imo ne kuma rikakken ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa. Rochas Okorocha ya yi gwamnan jihar Imo daga shekarar 2011 zuwa 2015. Daga nan ya zama sanata mai wakiltar Imo ta Yamma. Rochas ya yi takarar shugaban ƙasa har sau bai samu nasara ba. An bayyana Rochas a matsayin mutum da ya sha gwagwarmayar rayuwa kasantuwar iyayensa da ke da ƙaramin ƙarfi. Ya fara kasuwanci a jihar Plateau, inda ya fara daga talla, a hankali ya ta ɗagawa har ya zama babban mai kuɗi kuma ɗan siyasa. Janar Olusegun Obasanjo shi ne na 4 a jerin 'yan siyasa masu kuɗi a Najeriya. Obasanjo babban sojan Najeriya ne, ɗan siyasa, masanin diflomasiya kuma ɗan kasuwa. Janar Obasanjo yana da kuɗin da suka kai dala Amurka biliyan 1.6. Obasanjo ɗan jihar Ogun ne kuma tsohon sojan Najeriya da ya kai matakin janar, kuma ya riƙe ƙasar a matsayin shugaban ƙasar mulkin soja daga 1976 zuwa 1979. Obasanjo shi ne shugaban ƙasa na mulkin soja na farko da ya miƙa wa zaɓaɓɓun 'yan siyasa mulkin ƙasar Najeriya. Obasanjo ya zama shugaban ƙasar Najeriya na farar hula daga shekarar 1999 zuwa 2007. An bayyana Obasanjo yana cikin manyan shugabannin Afirka bayan samun 'yancin kai. Obasanjo kuma ɗan kasuwa ne wanda ya fi mayar da hankalinsa a kan harkokin noma. Ifeanyi Ubah shi ne na 3 a jerin manyan masu kuɗi daga 'yan siyasar Najeriya. Yana da zunzurutun kuɗi da suka kai dalar Amurka biliyan 1.7. Ifeanyi Ubah ɗan jihar Anambra ne, kuma yanzu haka shi ne sanata mai wakiltar Anambra ta Kudu. Mr. Ifeanyi Ubah shi ne ke da kamfanin dillancin man fetur da Capital Oil, kuma shi ne ke da kamfanin jaridar nan ta Authority. Mr. Ifeanyi Ubah kuma shi ke da club ɗin ƙwallon ƙafar nan da ke buga wasan Premier na Najeriya mai suna Ubah FC. Mr. Ifeanyi Ubah yana cikin manyan diloli na tayoyi a Afirka ta Yamma. Kasuwancinsa ya haɓaka har zuwa ƙasashen Turai, musamman Belgium da Ingila. Ibrahim Badamasi Babangida shi ne na 2 a jerin 'yan siyasa masu kuɗi a Najeriya. Babangida ɗan jihar Niger ne kuma tsohon sojan Najeriya ne da ya kai matakin janar. Babangida ya riƙe shugaban mulkin soja na Najeriya daga shekarar 1985 inda ya ajiye a shekarar 1993. Janar Babangida yana da zunzurutun kuɗi dala Amurka biliyan 5. Babangida yana da tarin hannun jari a manya-manyan kamfanoni da ke ƙasar Najeriya. Bola Ahmed Tinubu shi ne ɗan siyasa da ya fi kowane ɗan siyasa kuɗi a Najeriya. Bola Tinubu ɗan jihar Lagos ne kuma tsohon gwamnan jihar daga
shekarar 1999 zuwa 2007. Yana da zunzurutun kuɗi da suka kai dalar Amurka biliyan 8.4. Tinubu gogaggen ɗan siyasa ne, masanin harkokin kuɗi kuma ɗan kasuwa. Ya yi karatunsa kan fannin kasuwanci a jihar Chicago da ke Amurka, kuma bayan kammala karatunsa ya ci gaba da aiki a wani babban kamfani da ke a Amurka. Bayan ya dawo gida Najeriya, Bola Tinubu ya shiga harkokin siyasa inda ya zama sanata mai wakiltar yammacin Lagos tsakanin shekarar 1992 zuwa 1993. Tinubu ya kafa yara da yawa da suka zama jigajigai a siyasar yankin Yarbawa da ma Najeriya baki ɗaya. A shekarar 2013, bayan kafa jam'iyya mai mulki ta APC, Tinubu ya zama jagoran jam'iyyar har ta kafa gwamnati a shekarar 2015, kuma ta sake cin zaɓe a shekarar 2019. A yanzu haka, Bola Ahmed Tinubu shi ne ke takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta APC a zaɓen da za a yi na 2023. Tinubu yana da tarin kaddarori a ciki da wajen Najeriya. Yana da gida da ya kai darajar naira biliyan 5. Yana da motar kiran cewa wanda kudin ya kai naira biliyan 600. Yana da kuma amfani wato private jet wanda kudin sa ya kai dala Amurka biliyan. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Hasumiya TV, kuma ku danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa.